Jagoran Kwankwasiya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi kira ga manya-manyan mutane da su daure su shiga siyasa a daidai lokacin da ake ta kiraye-kiraye da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ya tsaya da kafafuwansa. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mata ARA Digital. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi kira ga al'umma musamman manya-manyan mutanen da suka rike mukaman gwamnati da su shigo cikin siyasa domin su zo su ba da gudunmawa su masu a dama da su a cikin wannan tafiya ta siyasa ba kamar lokutan baya ba da Kwankwason ike kira ga al'umma da su tsaya a iya matsayinsu, inda wasu daga cikin mutane suke ganin cewa kamar Dr. Rabiu Musa Kwankwason ya yi amai ya lashe. A lokutan baya dai yana kira ga 'yan kasuwa da su tsaya a kasuwa, haka zalika ya kira ma'aikatan gwamnati da su yi zaman su a matsayinsu na ma'aikata. To amma sai dai a wannan karan a wata hira da aka yi da shi a wata kafa ta yada labarai an jiyo Dr. Rabiu Musa Kwankwason da bakinsa yana kiran al'umma da su shigo su ba da gudunmawa a siyasance maimakon su rika tara biliyoyi su tsaya. Mutane yanzu kamata a yi a ce wani famanan sakatarori ne suke local government, kamata a yi a ce wani director general ne a federal government yake kaza, kamata a yi a ce wani MD ne na gidan rediyo ko talabijin ko babbar jarida ya koma ya taimaki jama'arsa. Haka ba haka ake ba, kowa ya zura ido, kowa komai ya yi daidai. In yunwa ta zo a yi yunwa, in rashin yunwa ta zo shikenan duk wannan iya ta aura baba ne. Bayan kuma kana da damar da zaka kawo canji, kai ka ki kai ka tafi gidanka, ka yi civil, ka bar soja, ka bar dan sanda, ka bar custom, ka yi wane ne, da safe kana da sitting room a ƙasa, da daddare ka koma bedroom, ka je ka kwanta, kamun ka ankara ciwo iri-iri ya kama ka ta can, an tafi India, an tafi Egypt. Duk wannan abubuwa dole sai an zo an gyara. Kowa sai ya zo ya bada gudunmawa. An samu mutanen kirki, saboda samun mutanen kirkin shine mafi muhimmanci. Dr. Rabiu Musa Kwankwason da ya tattauna da aka yi da shi ya bayyana muhimmancin yadda al'umma za su shigo su ba da gudunmawa musamman mutanen kirki. An kuma kara tambayar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso dangane da shawarwari dangane da abin da ya shafi gwamnatin jihar Kano. Ya ce idan an neme shi zai bayar, kuma gwamna shi ne san abin da ya fi dacewa da shi, saɓanin yadda al'umma suke ɗauka cewa yana yin katsalandan a cikin harkokin wato gwamnatin jihar Kano. A biyo ma shiri na gaba domin samun wasu sababbin shirye-shiryen a tashar tamu ta ARA Digital.